Assalamu alaika shugaba ɗaka mai girma mai zainaba, amsa mini kai mun lamunin kaunar ka abun son shugaba, wallahi da kai na dogara ko ina ni banga kamar ka ba, durzun nurai ni mujinta ba makiyin ka sai mararrabo. Masu kallon mu barkanmu da saduwa a cikin shirinmu mai suna Muharraka, shirin da ke zuwa a cikin shirinmu na karin kumallo. Kamar kullum sunana Mansur Lawan Kabuga, a tare da ni akwai abokin aikina da zamu gabatar da wannan shiri na Muharraka tare da shi. Malam Munir, a wancan satin a cikin shirinmu na Muharraka kun ga yadda muka je jihar Kebbi, muka ɗauko wata kasida daga bakin wani mawaki daga jihar Kebbi. Yau daga ina za mu fara? To alhamdulillah dai kamar da ga maka ai ba ko lokaci ake yin tafiya ba. Har yanzu dai muna cikin birnin jihar Kano, tunda muna da sha'iran nan da suke ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jihar Kano da yawa. To a yau dai muna tare da wani dan uwa sha'iri wanda ake ce masa Muhammad mai alfanda. Muhammad mai alfanda ne ni ne masidi mubajjali, karba mini wannan baitukan hasakani abin son shayabo, shugabana baban Fadima na gidana ke dan wayabo, wanda shine zamu saurari kasidarsa insha Allah. Kuma babban abin sha'awa ga wannan waka ta Muhammad mai alfanda an dauke ta a wannan gidan talabijin na ARTV. Ga waka daga bakin Muhammad mai alfanda. Shugabana baban Fadima mai gidana kai dan wayabo, shugabana baban Fadima mai gidana kai dan wayabo. Farko Allah kai zan sa a waƙar zan ya mai ko ina, kuma in ka so kai yabo zan yi yardin zayyana, in ta yi mai kowanne ya ji su ya ce min kawo zo mana, shi kenan aini na tuntunin ma na zo mai rabo, shugabana baban Fadima na gida na gidan wayabo. Raba Allah sarkin ko ina ka yi wa manzo na sayyadi, wannan abin da kake ta yi ko da yaushe sarki wayidi, ma'ana salatin shugaba wanda ba na biyun sa mujahidi, tilo ne falkwal talkadai shi gare ne yan zama shayabo.